Zuciyar Fati. Zuciyar Fatima. Daddy ina yini? Fati an lafiya? Lafiya kalau. Kike daga ina? Na je gidan su Zara. Kin same ta? Ba ta nan, wai ce tafiya. Okay. Shikenan. Ki shiga gida. Na da akwai maganar da zamu. Daddy ni ma akwai maganar da nake son gaya. Fati, kuma me zaki ga mu? Ki bari na dawo. Sai mu magana dan ni kaina akwai magana da nake so mu yi da ke. Amma ya kamata ki bari na dawo dan yanzu zan ji wurin amini na ne. Daddy, magana. Abin da zan kaya mai yana da muhimmanci. Na me kenan? Game da saurayin. Saurayin. Ni ma akwai magana da nake so yi da ke akan dama maganar saurayin ki ba da wanda na ganke da shi kwanaki ba. Ba shi bane. Wanne ke? Wannan Fat. Fahad. Daddy Fat. Ina son su. Kina san shi? Okay. Amma ni ina ganin akwai wani amini na wanda mun taso tun muna yara muna tare. So ina so in haɗa ki da ɗan shi ne. Saboda mu ƙara ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninmu da shi. Ina ganin muka yi hakan zai ƙara mana danƙon zumunci ƙwarai da gaske. Kuma ke ma na san in kin gan shi ba za ki ba. Saboda mu ƙara gina zumunci da alaƙar da ke tsakanina da shi. Insha Allah za mu yi magana. Fat ne wanda nake so. Okay, wanda na ganku da shi kwanakin baya? A'a ba shi bane. Okay. To ba damuwa. Ki haƙuri ki shiga ciki. In na dawo za mu ƙarasa. To Daddy sai ka dawo. Ke kawa, kin ga wani gaya can? A ina? Gashi can mana. Ka gan shi? Jira shi a nan. Ya ƙara so. An wani lafiya? Lafiya kalau. Ya aiki? Da godiya. Kwana biyu? Sai alkhairi. Baka gane mu ba ko? To, kin san dai na rayuwa. Ba kai bane muka haɗu da ka a me sunan hotel din? Minko Hotel. Minko Hotel ba? Kwanakin baya? To zai iya yiwa haka. Saboda kin san yanayin mutanen wani za ka haɗu da shi ka manta maku. Haka ne, amma mu ban manta da kai ba ko ba haka ba kawai da Gaskiya kai na za mu manta. ka san menene? Dan Allah ka dan bani lambar wayan ku ko? To cikin ba damuwa ba.
yanzu ne na dan uzuri na dan aike ni ne nan bayan layi zuwa an jima za mu iya haɗuwa da ku ba. An jima kuma? Yanzu nake so mu je ko da ɗan kofi ne mu je mu ɗan sha da kai da. Dan Yanzu Allah. nan an ɗauke ni zuwa bayan layi ne ina son ɗan sauri in je. Ko dai zan iya ba ku time? To, zaka yi ba mu time amma gaskiya to ya kamata a yi mu ɗan je tukunna ko? Ya haƙuri an ɗan aike ni nan bayan layi ne na ɗan sauri ne ko zuwa karfe 9 hakan nan za ku iya haɗuwa da ku. Ka san fa ba mu son African time. Har mu je mu jira ka ajiye mu baka zo. Insha Allah ba ka ba zai kasance ba 'yan mata. To ai shi mun gode. Tun borau ba, ni yana na cire mawayoyi, bari yi saurin jin ɗaukin mashi a gida. Yau ina ka tura yaran nan ne aiki ne. Wallahi na tura su nan bayan layi ne. Sun dawo Ba su dawo ba dai amma ina sa ran ko a ina suke da yanzu sun kusa ƙarasowa. rana ta yi yanzu fa. Ya kamata a ce suna hanya. To ni ma dai haka na gani dan yanzu kusan 12 da minti 52 ne kuma har yanzu ba su ƙaraso ba. Allah sa dai lafiya. Bari dai su dawo mu ga da me suka zo. To Allah kawo mana su. Gashi kuma sai faman aiki kake yi. Bari kawai wata waya nake so in cire aikin kanta. Ka ce tun aikin jiya din nan ne har yanzu baka ƙarasa ba? Bari kawai ka san aikin is not easy. Haka ne. Amma Allah da yanzu nan zan gama shi. To yayi kyau. Yawwa. An kammala shi kenan. Na kammala. Nawa ne account din ma? 850 ne. 850. Wayanda sai uban security sai ka dauka wasu makudan kuɗi ne a ciki, ashe 850 ne ma a ciki. Haka za mu yi mu karɓi namu. Haka ne kuma. 50 din shi za mu ba su. Okay. 8 din za mu raba shi. Okay, za a 50-50 ke da Yawwa. ba damuwa. Ka san cuta ga macuci. Ibada da aka ce. Yawwa. To yayi kyau. To, ogaya na ga har yanzu mutanen ba su ƙara so bane. Suna zuwa ba ka ce suna hanya ba. To, suna hanyar Allah da ma za a gan su yanzu nan. Ya maganin fotin ne ina fatan ka haɗa ta. Salamu alaikum. Wa alaikum Alaikum salam. Na wuni. Lafiya. Salma Sale su. Sannun ku da Malama Farida, an shigo kenan. Me aka samu mana yau ne? Gashi abin da ne. Dawa ta yi nama. Farida an yi sabon kamu kenan da ta yi nama. Salma Sale su. Lallai ne dawa ta yi nama. Yanzu kun san menene? Wancan aikin da kuka kawo so an gama shi. Abin da ya fita za mu ba ku yanzu 50,000 ne. Sai ku samu inda za ku yi kuraba tsakaninku. Hawan mai gida. Maganar 50,000 nan gaskiya ya yi kankanta da yawa, ya kamata haba duk aikin da muke yi muna iya kokarin mu fa amma wai 50,000 za a ba mu tsakani da Allah dan kara mu. Abin fa duk taimako ne fa. Aikin nan gaba ɗaya 100,000 ne aka samu. In ga ku 50,000 mu 50,000. amma fa kar ka manta fa rayuwar mu muke saka a cikin hatsari don wannan aikin yana da riski sosai. Kada ku damu da duk haɗarin shi, ku yi aikin ku cikin kwanciyar hankali. Duk abin da ya faru mu za mu ji da sauran. Oga wannan kayan yau za a fara aikin su ne dai ko kuma sai gobe ne dai. Na wayannan ai sun bulayi ai. Na san akwai wasu wayoyi a cikin daki ban yi aikin su ba har yanzu. Su wayannan sun bulayi tukunna sai na gama da wancan. Okay, dan yau kaga in ba inda zan je sai dai yanzu daki kawai mu shafa wata muna yi wani aikin ko ba haka ba. Yawwa kaga ka taimaka wanda wasu ayyukan ma kenan. To shikenan ba damuwa. Allah kai mu zuwa dai yamman dai. To ku yanzu ku tashi ku tafi kawai. Sai mun neme ku. To shikenan ne. To sai an gama ku. Boss, ga wannan. Kai yare? Har kana zuwa a gaban boss kana yi wani cin magani? Awa boss,
kuma kun san ba kwa sallaman mu da kyau ba. To akan wannan yar wayan ne ka zo ka gaya mana magana har a gaban mai gida ma? Wannan fa mai ido uku ne, duba ta da kyau ta da kyau. To ba ga wata irin ta nan ba? To boss ai ya kamata ku dinga sanin abin da ya kamata ai ko Kai ba shi 5,000. Ba cash sai dai in za mai transfer ne. boss 5,000 din nan kai ba ka san iya ne, ka duba ta dai da kyau. To kaga ka je ka dawo kawai. Boss kai ma ka san 5,000 nan ko iya ne. Rainawa za ka yi? Ba wai na rena bane amma a dinga ana irinka nawa ne suke kawo mana kayan nan wurin? boss a dai dinga duba ana sara ana duba bakin To 5,000 za a baka, in ba za ka karba ba ka zo ka karbi wayar. Kan wani mushan waya ba kai ga haka ba ai boss kuma iya ne amma ba damuwan amma next time a ne za a tura maka ne za ka ba ga. damuwa. Ya Allah ka kawo mana mafita. Rayuwar nan in baka da shi babu mai taimaka ma, baka da shi babu mai yi ma, baka da shi yan uwanka ma sai su guje ka. Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo hanya. Kai! Ya bashi da ake bina wallahi abin yayi mun yawa. Ya bashi da ake bina. Assalamu alaikum. Haba da Allah sai ka rinka shigowa guri baka sallama. Dalha nayi sallama. Wa alaikum Ko lafiya? Ya kake? Illallah. Wai kai ne? Man dalhani ne. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa bayan da ba ta juya mutum. So yanzu dalha kana garin nan. Ba amo ba labari ba waya ba a ganin ka. Ha ba alaja. Ni yanzu ka cire min tantama. Wai kai ne ka koma haka? Habu fa dan tukuli. Shi dai. Ni din nan dai da ka sani. Rayuwa kenan. Ba yanda ba ta canjawa. Na ji daɗi sosai ganin ka da nayi. Saboda na daɗe ina tunani ina nazari akan wannan abun. Duk garin nan tunda muka taso ba ni da amini kaman ka, ba ni da aboki kaman ka. Ka ɗauki kafa ka tafi binni. Dalha kai ne ka koma haka. Wallahi rayuwa gida iyali bashi ya mun yawa. Babu ba wai yanzu ma na kasa zama a gida ne saboda magana ba ni wanki cefane wata komai ya bi yarin cabe mun a yanzu. Idan talauci ya maka tutu sai ka ji ina ma a ce ka tashi ka waye gari baka. In ka tafi yaran fa gaskiya na ji daɗi. Malam Dalha ka san ayin da muke ni da kai yanzu mun wuce karfin aminin ta mun zama ɗan uwa na jini. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba. A takaice dai kafin lokaci ya kure mu wani albishir na zo barka da shi ban san ko za ka karɓi wannan albishir din ba. Alsa albishir din na alkhairi ne. Alhamdulillah. Ina farin ciki da shi ko idan yazo. Insha Allah. Wato bayan mun rabu na gama karatu na samu aiki Allah ya albarkace ni na iyali na samu ya mace. Gaskiya ne. Wanda a yanzu dai magana nake maka ta gama matakin karatunta daga primary secondary har zuwa jami'a ta kammala shi. Naga ta kai munzali. Na gaban da wani abokin shawara amini na kusa sai kai. Na zo in tuntube ka kuma ni ba ma tuntuban ka na zo yi ba gaskiyar magana. Ina so in hada su ne da dan gidanka. Kai jama'a wai yanzu me yasa mutane duk yanda za a yi su haukatar da mutum sun sani ba za su duba irin yanayin halin da mutum yake ciki ba dole sai an zo mishi da wasa ne. Malam Dalha wannan abun ba maganan wasa kai ka sani in nace zan yi in ba zan yi ba zan yi ba. Da gaske nake kuma ka sa a ranka cewa wannan abun an yi an gama in muna cikin masu rai insha Allah. Abokina dan gidana da yar gidanka za ka hada su aure. Kwarai da gaske saboda zai ƙara gina amana zumuncin da ke tsakanina da kai har zuwa zuriya mu insha Allah. Gaskiya babu abin da zan ce da wannan lamari sai dai in daga hannu in gode wa Allah. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara ƙauna, Allah ya ƙara haɗa kawunanmu
mu so junanmu kamar yadda muke yi. Abokina Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Lalle yau zan shiga gida da farin ciki kuma iyali na za su ji daɗin hakan. To ka mu je mana ku gaisa da ni. A kai hakuri ina kan hanya. Yanzu ma don wannan magana ne nace sai na same ka kafin in wuce. Kar lokaci ya kure mu ya kamata in hanzarta. Amma ya su iyalin naka? Suna nan lafiya. To alhamdulillah. Lafiya su kalau. To shikenan. Na gode. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Ai ni abun farin ciki ka zo min da shi. Ai ni a hakan nan. Ba damuwa. Shikenan. Ai sar mun da gaisuwa. Ka ce ina dawowa zan biyo insha Allah. To ba damuwa. Insha Allah. Sai kuma ka samu lokaci kai ka tura yaron don su je su zauna su tattauna su fahimci junansu. Insha Allah ba damuwa duk abin da muka yi da shi. Kai ni da kaina ma zan zo in same ka. Ba damuwa. In Allah yarda. To Allah ya tsare. A gaishe da Hajiya. A gaishe da su kowa da kowa. Yau to shikenan nagode. Kai. Ni yau na rasa man wani irin farin ciki zan nuna. Kai bari in shiga cikin gidan nan. In je in faɗa musu. Lafiya kalau aikin. Lafiya kalau. Jin daɗi. Lafiya kalau. Kwana biyu bana ganin ki lafiya? Wallahi bana nan naje Kano, naje Ibadan, naje Lagos, shi yasa. An dawo lafiya? Lafiya kalau. A gaida mutane. To da su ji. Ke kawa me kika samo mana? Waya na sa. Kawo mu gani. Kiga? Me zan gani? Duba jikinki, duba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta kwashe wayoyin. Buran uba. Ta gama da mu wannan. Lallai kan yau mun haɗu da wanda tafi karfin mu. Me za mu je mu gaya wa oga? To ai shine. Lallai ko Fati kin shiga tarko na wanda ba za ki iya fita ba. Mu je kawa. Kaga ma ƙananan ɓarayi wa'annan su ne zuciyar Fati. Sai ma na mallaki Fati. Tabbas in na mallaki Fati, lokacin da na mallaki Fati shine lokacin burina zai cika. Honi Fati, zuciyar Fati. Zuciyar Fati, zuciyar Fatima.